Naziri ya ji atamfa ne. Mai atamfa on the beat. Rayuwar sau da daɗi wani sa'in ya sa hawaye. In ka samu mai son ka karkake shi ku zamta baye. San masa wani ƙoshin wala Allah ya kiyaye. Wanda duk ya faɗa tarkon sau zai wuya a raye. So mu san ka gaskiyar al'amari har ku haska duniya. So akwai nishaɗi cikinsa amma haɗi da juriya. In kina mafarkina nima zana yi mafarkin ki. In kina tunanina nima zana yi tunanin ki yar uwa. Lamarin soyayya ce. Lamarin sakon san bai da farko balle ƙarshe. So idan zai shiga zuci bayi sallama kawai tashe. Duk rashin kyan yarinya a gidansu ba ta kashe. Dan idan ka kita wani kanta zai yara she. Mu da kallon farko za mu faɗa cikin wani hali. Ba mu duban kyawu na saba ko cikakken asali. Har tunani ya biyo baya abin kawai sirri ne. Za a jima a yi karko a sau da juriyar aikin masa ruwa. Na amince sayayya ce. Hayani na yi hasashen shi san bai da ran karewa. Tauraron ƙauna hasken shi ko baya dishewa. Tarihin soyayyar gaskiya san bai da gushewa. Ga misalin Laila Majnun yadda suka yi jimawa. Na gaida masoya kuna da kyan burgewa. Kun ci kaɗewa yanayin kwaban ayabawa. So shi ne idan duniya don da shi muke tutiya. In muna biɗar lafiya kar mu guji mai ƙaunar marayuwa. So so motar da babu barki gudun shi ya wuce wasa. Mai babban body lungu da sako sai ya kwasa. Bai duba kuɗi ko mulki ko kyau a tafiyar sa. Duk yanda tuna